jiya fa mun je gidan su shehu gobe yau ma kai gidan su fanda za mu je mu sha ruwa shikenan gidan su fanda za a je shikenan kaga jiya an je gidan su shehu yau za a je gidan su fandu mai gidan ku da yayi ya tare da mana kaji kajin da waye akwai kaji sai kun zo akwai kaji ina irin wannan akwai yambas irin wannan abin da nake so ka san baban sa an masa albashi kace akwai da yawa ga babban du no ina tunanin fa lokaci fa ya kusa fa ai kiran sallah ma nake ji mai sallah a gida mai sallah a can kawai ba fandu to mu je fandu ai yau mun je gidan su fanda an tsara an cika ji kai yau fa gidan ku za mu je nake gaya ma cibula gidan zuwa gidan ku no kunu ne kawai da kwasai a gidan ba wani abu a gidan mu sai kunu da kunu ban gane kunu ba wallahi dama shi muke so yau shi muka kunu wallahi shi muke so ya ma bada iya azumi ya ma bada iya azumi yau kawai mai gidan ku wallahi wallahi ni dama yau irin kajin nan mu wa ka mana mu kunu muke da mu muna yara kunu muke kunu muke sai da kosai mu da gidan ku ba yayi aikin banki da ne kaga ma mu tashi mu je gidan naku gidan nan gidan ku za mu tashi mu je Sifi fariku na Allah Sifi fariku na Allah Sifi fariku bothside ya ake ciki ne bothside ya dai ya garin ne normal wallahi yawwa yau fita canja zani me ya faru jiya an je gidan mu an sha ruwa shekaran jiya an je gidan su fandu an je gidan shehu ko yau gidan ku za a je bothside ba ta nan ba ba gidan su fandu za a koma jiya ba aka je gidan su fandu ka manta a gidan su fandu mun ciyan ba to shikenan za a yi jarabawa kuma wanda jarabawa za a yi shehu jarabawa za a yi kawai a yi jarabawa a yi jarabawa za a yi jarabawa wanda ya ci gidansu za a je a sha ruwa wanda ya ci ni faɗa ya ka jinga ma tun ina firamare jaki ne ba na ja ko a firamare ba na cin ya kana zo an kwata ki zai ci jarabawa wannan an kwata ki zai ci ni fa mu 200 ne ajin ma amma ta 200 ma ba na kwata ki zai ci bai sauki ce fandu za a yi jarabawa ce za a yi jarabawa wannan ita ce da sallah da babbar sallah ana yanka wani abu za a gan shi jikin shi fari ne jikin shi tas ana yanka shi da sallah yana da ƙaho guda 2 za a ga yana ƙafafuwa guda 4 ana yanka shi da sallah a layye da shi wannan abin menene da sallah ko da sallah ake yanka shi menene ka ce ana yanka shi da sallah da sallah ake yanka shi yana da kafa yana ƙafafuwa guda 4 yana da ƙaho guda 2 kawansa ana yanka yawa kifi ba fara gonan ce ba ai shi ne